Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karba mana baki daya. A gurguje ina son dan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan daura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taba bude sunana ko in ce ban taba bude wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages din da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaka da shi. To kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa idan na yi posting din kayayyakin da nake sayarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su dora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya, ba ni da alaka da wannan. Don haka jama'a da Allah kiyaye, ni ba na Facebook, ba ni da wani alaka da duk pages. Number guda ɗaya ne. Duk lokacin da na yi postin ɗin kaya zan sa wannan number a ƙasa. Don haka mutane don Allah a kiyaye. Sannan account number da suka ringa tura wa mutane GT Bank ne. Ni kuma account ɗin da ake tura min kuɗi na business ɗina Zenith Bank ne. In dai ba Instagram handle ɗin mu kuka bi na Aisha Beauty Palace ba, ko kuma WhatsApp number ɗin da nake sawa a duk lokacin da na yi postin, apart from wannan babu wani. Kar wani ya zo ya tura kuɗin sa ya zo yana gaya min cewa na sai kaya ta Facebook, na tura miki kuɗi, an damfare ni ko an cuce ni. Idan ka tura, ba ni ka tura ba. Don Allah a kiyaye. Sannan kuma jama'a albishirinku, yau ne za mu fara promo ɗinmu akan kayayyakinmu. Kar ku sake a baku labari. Mun yi discount ɗin kayayyakinmu. Ku ziyarce mu a shop ɗinmu da ke Kairat Plaza opposite NYC Secretariat. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ina yi muku albishirin cewa za mu kawo muku web series mu mai suna Fahad, wanda zai fara fitowa a Small Hausa TV channel daga ran 29 ga wannan watan January. Allah ya kai mu. Ku kasance tare da mu tun yanzu, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin a sanar da ku duk lokacin da aka ɗora content ɗin. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul M Sharif. Kamar yadda na alkawarta muku cewa duk ranar Litinin za mu dinga kawo muku ci gaban shirinmu mai suna da a ce ba zuciya. Insha Allah yau karfe 8 na dare za ku samu ci gaban shirin, wato episode na 2. Kada ku manta ku ci gaba da yin liking, subscribe da kuma danna kararrawar tuni. Mun gode. Da a ce ba zuciya, da me zai faru? Tsohon sanatan Kano ta tsakiya Rabi Musa Kwankwaso, ƙungiyar Nolge kuwa ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya domin yin Allah wadai da ƙudurin neman soke ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Ministan sadarwa Fantami ya yi ƙarin haske akan kalamai masu sarƙaƙiya da ya a shekarun baya game da ƙungiyar Al-Qaida da kuma ƙungiyar Taliban. A ketare kuwa ƙasashen China da Amurka sun ayyana ƙudurinsu na yaƙi da sauyin yanayi a dunkule. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sanyin safiyar wannan rana ta Lahadi wadda take zama 6 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Afrilu na shekarar 2021 miladiya. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Jam'iyyar PDP ta dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi Musa Kwankwaso a kan rikicin da ya dabaibaye yankin shiyar arewa maso yammacin kasar nan a jihar Kaduna a cikin makon da ya gabata yayin babban taron da aka gudanar. Dakatarwar dai tana kunshe cikin wata sanarwa da ta kuma neman bahasi da wani bangare na jam'iyyar ya fitar ga tsohon sanatan Kano ta tsakiyar, wanda sakataren jam'iyyar mai suna HA Tsanyawa ya sanya wa hannu. Wasikar mai dauke da kwanan watan 16 ga watan Afrilu da muke ciki ta ce an dakatar da Kwankwaso ne a bisa zargin rusa tsarin demokuraɗiyya a yayin babban taron da aka gudanar saboda cin zarafin waɗansu gwamnoni guda biyu masu mulki a wurin taron da kuma ba da umarni ga 'yan daba suka lalata kayayyakin zaben a gabansa. PDP da a jihar Kano tana da bangaranci na sanata Rabiu Musa Kwankwaso wanda yake jagoranta da kuma wani bangare na tsohon ministan harkokin waje Aminu Wali wanda shi ma yake jagorantar bangaren. To a bangaren kwadago kuwa kungiyar ma'aikatan kananan hukumomi ta ƙasa Nolge ta yi barazanar gudanar da gagarumar zanga-zanga zuwa gidajen baki ɗaya 'yan majalisun dokokin ƙasar nan
waɗanda suke goyon bayan ƙudurin neman soke ƙananan hukumomi a Najeriya. Shugaban kungiyar ta nauge na ƙasa Ambale Walatunji shine ya wannan gargaɗi a lokacin da yake mai da martani dangane da ƙudurin da yake gaban majalisar wakilai ta ƙasa akan neman soke gwamnatocin ƙananan hukumomi guda 774 wanda ɗan majalisa Bob Solomon na jam'iyyar PDP daga jihar Rivers ya ɗauki nauyin gabatar da ƙudurin. Shugaban na Nolge ya bayyana cewa makiya demokuraɗiyya ne masu ɗaukar nauyin ƙudurin da kuma ba sa nuna goyon baya. Ya kara da cewa muddin dai ba a soke kudirin ba to kungiyar za ta gudanar da gagarumar zanga-zanga kasa baki daya tare da mamaye gidajen 'yan majalisar da suka nuna goyon bayan sa kan kudirin. To ita kuwa kungiyar lauyoyi ta kasa NBA ta umarci shugabanninta da ke rasa daban-daban na jihohin kasar nan akan su jagoranci kai ziyara gidajen gwamnatocin jihohinsu akan zargin gwamnatoci guda 36 na kasar nan da kin aiwatar da ikon cin gashin kai ga bangaren shari'a a kasar nan. Shugaban kungiyar lauyoyi na kasa Olamide Apata ya umarci shugabannin rassan da su jagoranci ziyarar mai kama da zanga-zanga ta lumana daga gobe litinin 19 ga watan da muke ciki na Afrilu da kuma duk sauran tituna inda ya buƙaci a mamaye su domin ganin cewa an baiwa bangaren na shari'a 'yancin cin gashin kai. Sai dai kuma kungiyar ta bayyana cewa yayin ziyarar wajibi ne shugabannin rassan na jihohin kasar nan su gabatar da bukatar su a rubuce kuma a hukumance ga gwamnonin domin neman ƙarin bayani akan kin amincewar. A nan kuwa kungiyar 'yan jaridu ta Najeriya NUJ ta nuna takaicinta dangane da yadda waɗansu masu kafafen yaɗa labarai a ƙasar nan suke kin ci gaba da biyan albashi ga ma'aikatansu 'yan jarida. Bayanin hakan da yana kunshe cikin matsaya da aka cimma dauke da sanin shugaban kungiyar Musa Chris Esuguzo wadda aka karanta a ƙarshen taro na majalisar gudanarwa na kungiyar a birnin Asaba da ke jihar Delta. Kungiyar ta kuma amanna cewa mummunan yanayi da ake ciki yana ci gaba da tasiri akan aikin jarida da kuma su ma'aikatan ya aka rida cewa yanayin da aka sanya waɗansu 'yan jarida suna yin aiki na tsawon watanni ba tare da biyan su albashi ba yayin da kuma waɗansu suke aiki a cikin hatsari. Kungiyar kuma ta bayyana cewa kamata ya Allah bade da dukkanin waɗansu masu kafafen yaɗa labarai da suke kin biyan ma'aikatan su albashin su. Kungiyar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta samar da kuɗaɗe na tallafin COVID-19 ga manema labarai a Najeriya. Gwamnonin jihohin kasar nan da suke fama da matsalolin tsaro a yankin arewa maso gabashin kasar nan sun buƙaci gwamnatin tarayya ta samar da wani shiri na musamman wanda ya sha bamban da wanda ake da shi a ƙasa domin ganin cewa an samu damar gudanar da shari'a da kuma hukunta dukkanin mutanen da ake zargi da aikin ta'addanci a Najeriya. A tattaunawa daban-daban da gwamnonin jihohin Adamawa da Borno da kuma Yobe waɗanda suka yi magana ta bakin kwamishinoninsa na shari'a sun nuna cewa tsarin da ministan shari'a na ƙasa ya fitar na hukunta 'yan ta'adda ba zai wadatar a gurfanar da mutanen da ake zargi da aikin ta'addanci ba. Kwamishinonin shari'a dai na wasu jihohin kasar nan sun faɗa wa jaridar Punch cewa suna da buƙatar a basu wata dama ta musamman daga ministan shari'a na ƙasa domin gurfanar da waɗanda ake zargi suna aikata laifin ta'addanci a maimakon mai da shari'a zuwa birnin tarayya Abuja. Suna masu bayyana cewa waɗanda aka gabatar a baya ba su shafi laifuka da shari'ar ta'addanci ba kamar shari'a irin ta 'yan tada kayar baya. Haramtacciyar kungiyar nan mai neman kafa a kasar Biafra ta IPOB ta ankarar da cewa gwamnonin kudu maso gabashin kasar nan da kungiyar nan ta Ohanaeze Ndigbo da sauransu suna tattara waɗansu sunaye na mambobin kungiyar ta IPOB da kuma kungiyar nan ta tsaro ta yankin gabashin yankin domin mika su ga gwamnatin tarayya da nufin tsare mutanen. Kungiyar ta kuma lurar da cewa an ba da shawarar ɗaukar matakin ne ga shugabannin kungiyar na yankin kudu maso gabas domin raunata ƙudurin da ake da shi da kuma tsari na fatattakar makiyaya daga yankin. Kungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa dauke da san hannun kakakinta Emma Powerful inda ta kara da cewa tun da aka kafa kungiyar tsaron ta yankin ake kokarin koran makiyaya daga yankin yake ci gaba da tsananta. Amma kuma suna zargin cewa 'yan siyasa da kuma ƙananan hukumomi suna yin zagon ƙasa kan wannan ƙudiri na korar makiyayan. Ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Isa Ali Fantami ya yi watsi da waɗansu maganganu masu rikitarwa wanda ya yi a kan ƙungiyoyin Alka'ida da kuma Taliban bayan da masu amfani da kafafen sadarwa na zamani a ƙasar nan
suka rika sukar gwamnatin tarayya tare da neman shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sauke shi daga kan mukaminsa a kan kalaman da ya yi, wanda mutane da dama suka fassara shi da cewa yana goyon bayan mazhabobin ko kuma kungiyoyin na Al-Qaeda da kuma Taliban. Sai da kuma jiya Asabar da yake amsa tambayoyi yayin lakcar da yake gabatarwa ta azumin Ramadana kowace rana a masallacin Al-Nur da ke birnin tarayya Abuja, ministan ya bayyana cewa yanzu ya fi fahimtar waɗansu maganganu da ya a baya, yana mai bayyana cewa masu rura wutar kalaman suna yin hakan ne watakila saboda siyasa. Ya kara da cewa maganganun da ya yi a waɗansu shekaru da suka gabata sun dogara ne akan fahimtar al'amuran addini a wancan lokutan. Wata kotun tafi da gidanka a birnin Benin da ke can jihar Edo kenan a jiya Asabar ta yankewa mutane 23 hukuncin ɗauri a bisa ajiye ababen hawa ba bisa ka'ida ba da kuma karkasa kaya na sayarwa a wuraren da ba a ba da izini ba, yayin da aka yankewa mutane guda 16 hukunci saboda ajiye motocinsu da sauran ababen hawa ba bisa ka'ida ba, waɗansu guda 7 kuwa an yanke musu hukunci ne saboda sayar da kayayyaki a wuraren da ba ba da izini ba. Lauya mai shigar da kara masa I.O. Kadiri ya bayyana cewa an kama masu laifin guda 23 a cikin garin Benin, kuma dukkaninsu sun amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa. Babban alkalin kotun majisirin ta tafi da gidanka masa Maturu Ore ya umarci mutane guda 16 daga cikin mutanen da aka same su da laifin ajiye motoci ba bisa ka'ida ba akan su biya tare kuɗi naira 25,000 kowannensu, sannan kuma sauran mutanen guda 7 da aka yanke hukunci a kan karkasa kayayyaki da kuma gudanar da ciniki a wuraren da ba ba da izini ba akan su biya tare kuɗi naira 2,000 ko kuma zaɓin gudanar da aikin hidimtawa al'umma tsawon kwanaki 2. To daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, labaran yake zuwa kai tsaye kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. za kuma iya sauke manhajar Arewa Radio a Play Store da kewayen salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya babu kakkautawa. To kasashen ƙetare kuwa farawa daga yankin Afirka, inda 'yan kasar Afirka ta kudu suke ci gaba da makoki akan mutuwar Dr. Sindiwa Wazal, matar da ta fice akan aikin likita bayan da ta mutu tana da shekaru 45 daga waɗansu cututtuka da ake zargin suna da alaƙa da cutar COVID-19. Mutane da dama dai suna da waɗansu labarurruka daban-daban dangane da mutuwar Sindi, kuma sun shiga kafafai na sadarwa na zamani musamman Twitter a ƙarshen makon da muke ciki, inda suke wallafa labarin mutuwar tata, wadda kuma kafin rasuwar tata dama ta yi suna wajen amfani da kafafen sadarwa na zamani musamman Twitter, inda take da ɗimbin mabiya. Rahotanni dai sun bayyana cewa al'umma da dama a ƙasar ta Afirka ta kudu suna ci gaba da nuna jimaminsu akan mutuwar tata, wadda kafin rasuwar tata kuma ta kasance 'yar gwagwarmaya tare da tsayawa kai da fata wajen aikin likita. An kuma haife ta ne a Zimbabwe, amma kuma ta samu horo kuma ta yi aiki a Afirka ta kudu a matsayinta na likita mai kula da lafiyar jama'a musamman akan cututtuka masu alaka da HIV da kuma cututtuka masu tsanani ga al'umma musamman bakar fata. Da sauran sassan duniya kuwa kasashen China da Amurka sun bayyana cewa sun himmatu domin yin aiki tare da sauran kasashen duniya akan yadda za a magance sauyin yanayi. Hakan dai yana faruwa ne bayan da aka yi ganawa tsakanin wakilan kasar China akan yanayi da kuma wakilan kasar Amurka da suka da John Kerry a Shanghai a makon da ya gabata. Dukkaninsu kuma sun amince akan karin taimakekeniya yadda za a aiki tare a kuma dunkule domin rage yawan dumamar yanayi da ake fuskanta, wanda hakan yake jawo sauyin yanayi a sassa daban-daban na faɗin yankunan nasu. Shugaban ƙasa Amurka Joe Biden dai yana gudanar da taron koli a kan yanayi a wannan makon, wanda kuma China ta bayyana cewa tana son yin idanu, wanda yake dai ana jiran a ga ƙarshen sakamakon wannan ganawa. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To a fagen na harkokin kasuwanci, jihohin Lagos da Rivers da kuma birnin tarayya Abuja su ne akan gaba a cikin jerin jihohin da suke da adadi mafi yawa na kudaden shiga na cikin gida da ake samu a shekarar 2020 ta gabata. Rahoton hukumar kididdiga ta ƙasa NBS da mai taken karfin kudaden shiga na zango na 4 na shekarar 2020 shine ya nuna hakan.
bayanai kuma daga hukumar ta ƙididdiga ta ƙasa sun kuma nuna cewa jihohin ƙasar nan guda 36 da kuma birnin tarayya Abuja sun samu kuɗi da ya kai akalla tiriliyan 1 da biliyan 300 a cikin shekarar ta 2020 a kuɗaɗen su na shiga na cikin gida. Kuɗaɗen da jihohin suke samarwa da ya nuna cewa an samu faɗuwa da kuma koma baya na akalla naira biliyan 20 idan aka kwatanta da kuɗaɗen da aka samu tiriliyan 1.33 har zuwa ƙarshen shekarar 2019. Za ku saurari labarin wasanni. To a fagen na harkokin wasanni, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles nan gidan Najeriya Ahmad Musa, wanda a bayan nan ya rattaba hannu akan wata yarjejeniya mai gajeren zango da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, ana sa ran a gobe Litinin zai haɗu da 'yan wasan ƙungiyar ta sai masu gida domin fara ɗaukar horo yadda zai ci gaba da fafata wasanni a ƙungiyar, kamar yadda mai magana da yawon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars Rilwano Idris Malikawa Garu ya tabbatar a cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya. A wani bangaren kuwa da alama kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta kawo ƙarshen mafarkin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City na ganin cewa ta kafa tarihi wajen lashe kofin FA a bana bayan wasan da suka fafata a Wembley. Kungiyoyin kwallon kafa na City dai da kuma Chelsea dukkaninsu sun yi fafatawa a daren da ya gabata, wadda kuma aka bayyana cewa fafatawar ta an kai ruwa rana tsakanin manyan 'yan wasan guda biyu. Ta wani bangaren kuwa kungiyar kwallon kafa ta Newcastle ta sake matsawa zuwa kusa da lashe kofin gasar Premier na bana bayan da kungiyar ta yi nasara da ci 3-2 a kan kungiyar kwallon kafa ta West Ham United, wadda ta kare wasan nata da 'yan wasa guda 10 da suka fafata a daren jiya. Sai kuma hasashen masana yanayi. To da dala hasashen ya nuna cewa birnin Kanan Dabo zai kasance cikin cida a kamanin sassu 38, yayin da Gusau da ke jihar Zamfara da Yola a jihar Adamawa za su kasance cikin hazo da kuma budewar rana daga bisani a kamanin sassu 37 zuwa 39. A kudancin kasar nan kwa garin Ife da ke jihar Lagos da kuma Sapele a jihar Delta za su kasance cikin cida a kamanin sassu 32 zuwa 31, yayin da Umahiya da ke jihar Abia Unuya kenan da ke jihar Abia zai kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gidan Najeriya, Johannesburg da ke can kasar Afirka ta Kudu ana sa ran za a yi rana akan ma'aunin Celsius 20, yayin da garin Wales da ke can kasar Birtaniya ake sa ran za a yi cida akan ma'aunin Celsius 8 zuwa 11. mai sauraro da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanin labaran. Tun da farko da an ji cewa jam'iyyar PDP ta dakatar da sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙungiyar Nolge kuwa ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya domin yin Allah wade akan ƙudurin da ke neman a soke ƙananan hukumomin ƙasar nan guda 774. Ministan sadarwa Fantami ya yi ƙarin haske akan kalamai masu zarƙaƙiya da ya a shekarun baya game da ƙungiyoyin Al-Qaida da kuma Taliban. A ƙetare kuwa ƙasashen China da Amurka sun ayyana ƙudurin yaƙi da sauyin yanayi a dunkule. Masu ruwa suke da kifi karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun da Kola Wale Omoni wanda shine tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, Abba Dauda Abba kirke da zangon barka da ƙarshen mako a yau Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya. Ana ta tsare ni da tambayoyi, ana ta wai ni da kai waye na gaskiya waye na bogi. To mutane ba kwa gane ku bari zan ɗebo muku waƙar shimfiɗar. Ai ba sai ka ɗebo ba, kawai kwakwaso ta gani. Allah.